Taskar Hausa Nobel. Littattafan zamani masu ilmantarwa da faɗakarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Ana bikin duniya ake yin na ƙiyama. Hukumomi a ƙasar Saudi Arabia sun saki sunayen limaman da za su jagoranci sallolin tarawih da tahajjud a Masjidil Alharam da ke Makka na watan Ramadanan shekarar da muke ciki. Sai dai Haramain sun saki bayani game da raba jagorancin salloli ko lokutan da limaman za su jagoranci sallar tarawih a watan nan mai alfarma. A yanzu haka babu buƙatar jama'a da za su yi sallar tarawih a Masjidil Haram, masallacin Annabi, da su bi dokar daƙile corona, sai dai za su gabatar da alamar tabbatar da suna da cikakkiyar lafiya a manhajar Tawakkalna. To ga dai jerin sunayen limaman da za su jagoranci sallolin tarawih da tahajjud a masallacin harami cikin watan Ramadana na shekarar 2022 wanda za a fara shi a farkon watan Afrilu. Limami na farko shine Sheikh Abdullah Awad Al-Juhani, sai limam na biyu shine Sheikh Abdulrahman Al-Sudais, sai limami na uku shine Sa'ud Al-Shuraim, sai limami na hudu shine Sheikh Mahir Al-Muaqili, sai limami na biyar shine Sheikh Yasir Al-Dausari, sai cikon limami na shida shine Sheikh Bandar Balila. Duba da sunayen limaman da aka saki, za a iya cewa babu bakon limami da aka nada a wannan shekarar. Sai dai shafin Haramain Sharifain ya saki bayani game da raba jagorancin salloli ko lokutan da limaman za su jagoranci sallar tarawih a watan Ramadan kamar haka. To cikakkun labaran kenan, sai ku ci gaba da bibiyan mu domin kawo muku wa'ansu. To jama'a duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu. Kar mu manta tashar mu mai albarka Taskar Hausa Novels ita ce take kawo wannan shirye-shirye.